Salamun alayka manzo shugabana. Salamun alayka manzo shugabana. Rabbu wahidin ahadun kai muke wa bauta sarkin da bai da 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 kani shi kwa bai da mata roko nake ka bani basira abin bidata nai ta tsara baito tin da haya da yanta ko ina na dunga yaban da ha shugabana salamun alayka manzo shugabana ya rabbi kai salati gun khairul bariya dan amina dan abdullahi yayi gayya wa alihi da dukkan sahabban sa ba su sanya da shurrafa da dukkan waliyai akwai biyayya a cikin tafiyar gwarzo mahmudu shugabana kamar su shehu tijjani jinin gidan ma'aiki da shehu jiyali shak usmani sun yi dauki maulaya shehu barhama gwarzan yaban ma'aiki da dukkan auliya wa a kullum suna ta dauki ni zanabi ku sau da kafa dan abin yabona salamun alayka manzo shugabana nazo da sallama nai ladabi ta girmamawa domin na tsara baiti ga gwanin da yafi kowa roko nake a yalwata kirji na manta kowa ba wanda zan tuna sai manzon da yafi kowa alba barkatin sa dukkan muke ji dare da rana mi armashi masoya duka karmu ja da baya mu dinga ambaton annabu karmu nuna sanya inde batu akan annabu ne mu bar kiyayya kullum mu dinga san shi na ce karmu ja da baya yarje mu so kada hamu amfana shugabana salamun alayka manzo shugabana keken su fa da ken tafiya ka wuce kwatance me murmushi da ken magana har ya furta zance me arzikin da bashi da kashi nake kwatance ya shugaba aminta da ni nai ta furta zance amma na san ka nai ta yaban da ha shugabana ne baka yanzu gobe ka zo da haza yayi matin shekaru guda da yawa tafsuna da dama kullum raban sa da ha yake duk agun da dama mun zo muna barada ha duba ta mu ma dan tausayin ka me rahama da ha shugabana salamun alayka manzo shugabana ka baiwa mursalai ma duka har da annabawa ka bai mutum da aljam duka har mala'ikawa ka baiwa arufai annabi baka ware kowa ka baiwa muminai ma duka har da kafirawa duk arzikin ka ya ishi kowa abin yabona kai dai ake ta diba a jikin kada hakai kowa yana ta sha annabi ka isar da bayi kowa jikin ka yayi ta cika har yana kwarenyi ana ta handa ma kai kuma karuwa kake yi ni na di mauta ya kake ne da ha shugabana salamun alayka manzo shugabana arzikin sa da hakwarai babu inda bashi wallahi dukkan inda kaje zaka je ka ganshi aga zaka dinga diba sannan ka tafi ka bar shi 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 kadai ilahu ya baba bugun wani shi duk duniyar ga babu akwai sai ta shugabana mahmudu ni da kai na fake kai nake ta koyi kaf kaunu ambaton ka ake zuci babu shayi an kasa ma fadar ka kwatancan ka dai ake yi matsayin ka ya wuce da sanin duk cikin mu bayi masanin ka sai ilahu makagin ka shugabana salamun alayka manzo shugabana ta
huna shagalta da kai ka ishe ni gata na baka dukkan rai da jiki har da zuciyata karke ni kar ka bar ni da kai na abin biyata ka kira ni har gaban ka muzanta nake tafata domin isar Habu Bakari gun ka shugabana Ya'yan uwa ku min afuwa duk maza da mata nan zan takaita begen Mahmudi yayi rata min yaban ka kami su ne ka ishe ni gata ya shugaba ka amshi yaban dan diyar ka binta dan arzikin ka me daraja da shugabana salamun alayka manzo shugabana ya rabbi karanin ka salati ga annabin ka gun Nura wanda yayi maka bautar da ba iyaka ni nayi ruko da shi babu kamar sakaf a gunka yarje ilahu nai ta yabo nan ga sashi bunka ne be shi har gaban abada da ha shugabana salamun alayka manzo shugabana Salamun alayka manzo shugabana Salamun alayka manzo shugabana